الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هلرا نحسكي abin haskakawa jagoran tafiya shugaba mai zamani a sheikh alhaji zaimul harkatin tijjaniya abdulwadud Allah madaukakin sarki muke roƙo ya kara mishi lafiya. Ubangijin Allah ya haskaka sha'aninsa. Allah ya jaye kwanakinsa. Ubangiji Allah ya bar mana shi shekaru tare da cikakken lafiya. Allah na babban malaminmu amini amintacce Muhammadul Amini ya kudima wanda ya fito tun garin Kano haƙi zuwa wannan gari saboda ya musharaka da ku. Allah ya saka mishi da alheri. Muna neman alfarma na babban malaminmu a Sheikh Malam Mu'az Abdullah Mu'az da babban malaminmu dan uwa a Sheikh Malam Hudu, sarakunanmu na addini, jama'a na mutanen Salga, mazanku da matanku, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna yi wa Allah godiya, Ubangijin da ya sa addininmu ya zama shine musulunci, manzonmu ya zama shugabannin manzannai Muhammadun Rasulullah, ya dora mu bisa kan hanyar bayin Allah. Muka shigo karkashin tutan shugaban waliyai da Sheikh Ahmad Tijani. Sa'an nan Ubangiji ya danka mu a kan hanyar nan na sahibul waqt Abi Ishaq Ibrahim Yas. Allah madaukin sarki ya kara musu yadda. Mutanen Salga muna masu matukan murna da farin ciki kwarai haduwa da ku a wannan wuri. Munasaba wanda yake mai girma kwarai da gaske, wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba da bushara dukkan mutumin da aka halicce shi ya zo duniya yana musulmi ya kiyaye farillu hal Allah ya yassare mishi tafiya haji ya je ya yi wannan ibada ya dawo, za a kankare zunubinsa baki daya kamar da uwarsa ta haife shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man hajja ولم يرقص ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. duk mutumin da ya yi haji babu fasikanci, babu lalaci, ba zantuttukan banza, to zai dawo gida kamar ran da uwashi ta haife shi, takardar shi ya komo bar. Duk wani abin da aka rubuta na kuskure Allah ya kankare. Alazanmu Allah ya muku haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da bushara, yana cewa alhajjul mabruru laysa lahu jaza illa aljanna. Dukkan mutumin da yayi haji nagartacce, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai da wani sakayya sai dai kawai ya mutu Allah ya ce ga aljanna ka shiga. Allah ya sa mu ciki baki daya. To don haka zai yi magana takaitaccen lokaci kamar yadda kuka ga yanayi na sama da zuruf da ainihin jagoran tafiya yake ciki da irin wannan soyayya da kauna. Zan takaita maganganu don lokaci kadan kamar haka. Mai martaba sarki Rabiu tare da tawagan baki daya, yanzu mun kara alhaji bisa kai kamar yadda Allah ya kara maka. Zan fesin ka direct da magana na. Nasiha na farko zuwa ga dukkanin alhaji, ya sani ni'ima ne babba da Allah madaukakin sarki ya yi masa. Zabi ne daga cikin zabin Allah madaukakin sarki wanda ya ayyana sunanka cikin mutanen da aka kira suka amsa wannan ibada wannan shekara.
saboda shi ni'ima ne babba. Idan Allah ya maka ni'ima, abin da ya kamata ka yi wa Allah godiya. Yana daga cikin godiya in mutum ya yi tafiya ya dawo lafiya, me shi ya tara mutane ya nuna farin cikin shi da Allah ya dawo da shi lafiya. Wannan ya tabbata cikin sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Nasiha na biyu zuwa gare ka, kowane alhaji ya ci da kyau ya sani, a lokacin da ka tafi kai haji to ka sa wani babban igiya wuyanka wanda yanzu baka da direction sai inda Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ce abi. Saboda haka aikin hajin mutum a lokacin da ya riga ya kulla niyya da ya kai mikati, abinda ake bukatan yayi shine zai je yayi wanka irin wanka da aka sani ta musulunci, ma'ana wankan janaba ko na haila ko kuma wankan gawa. Amma alhaji da zai yi wannan wanka, kun san wannan wanka na daukan harami sunan shi wankan gawa. Alhaji yanzu ka mutu kana yi makanka wanka, saboda haka za ka tube kowane riga a jikinka, ko pant ba za ka sa ba, kamar randa ka mutu ba za sa maka komai ba. To lokacin da za ka doki ihrami kuma za ka fidda komai a jikinka. Abinda za ka doki ka yafa shine lifafa guda biyu kawai, ka daura guda ka yafa guda, to haraminka kenan ka yafa. To wannan harami kuma shine likafaninka da ka yafa. Abinda ke kanka na biyu, idan ka riga ka shigo Kaaba, babu inda ake son ka fuskanta shi zuwa ga Hajarul Aswad. Hajarul Aswad nan za ka je ka sumbanta ka shafa. Wannan Hajarul Aswad nan yaminullahi fil ard, shine hannun daman Allah da ke duniya. Duk wanda ke so ya yi hannu da Allah ya je ya taba Hajarul Aswad. Wannan hannu da ka taba Hajarul Aswad da shi, abinda kai shine kayi mubaya'a da Allah daga yau. Duk abin da ya ce ka yi shi za ka yi, duk abin da ya hana ka ba za ka yi ba. To idan kai hannu da Allah kai wannan alkawari, to kar ka koma baya. Idan ka kare wannan za ka yi tawafi. A lokacin da kake tawafin nan, ka yi mamaki zagayen da za ka yi hasu 7. Gashi dan karamin gida ne, amma kamin ka kare sai ka yi goci, sai ka san ka yi wani abu. Amma gidan ko da kan idon ka aka ce ka zagaya, yanzu ga za ka zagaya shi a guje ka kare, amma sai ka fara. Wannan zai tuna maka wata rana za a tada kai kabari. Yanzu za ka tsaya gaban Allah da kai mubaya'a da shin nan. Za ku rika zagaye fili a kai nan a kawo nan. Kowa yana ta nafsi kamar yadda lokacin da kuka fara nan. Ko yaya kake tare ka tare rafani, ka dan tare hajiya, wani abin da nan ya jike ka yanzu ta kanka tukuna ba shi ba. To wata rana an zo kowa ta kansa yake gaban Allah. Ana nan ana zagaye, babu wanda za ka samu ya cece ka. Za mu tafi wurin Annabi Adamu, ya kore mu wurin Nuhu ya kore mu wurin Ibrahim ya kore mu wurin Musa. Annabi Isa kada ke da magani, da mun zo Isa ya ce a'a ai ba surutu nan, ba mai wannan sai Muhammadu Rasulullah. Saboda shi kamin ka kare wannan zagaye duka, ka rika tuna ran da zaka zagaya a filin mahashar ana neman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe maksudin mu duka shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Don haka Shehu radiyallahu anhu yayi kokarin dibiya hannun mutum muna duniya mu zamo tare da Rasulullah. In ka zama tare da shi, to can lokacin da ake gudun nan kai kana kusa da shi, sai sun kare yawo, sai su zo su tattaba wuri. To don haka Muhammadu Rasulullah, idan mutum ya yi zagaya ainihin Kaaba ya kare, zai koma ya je ya hau kan wani dutse da ake ce da shi Safa. Wannan dutse kuma zai gangara zuwa Marwa. Idan ka hau dutse Safa, ka komo Marwa, ka kai ka kawo, to wannan shine kai kawo wanda ake yi ranar tashin kiyama na neman mai ceto Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka mu yi kokari mu kama shi tun nan duniya tukuna. Lokacin da muka same shi muna tare da shi a nan, kana shiga kabari sai a kawo maka Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
hadisin Buhari yana cewa in an sa mutum kabari za a tambaye shi ubangijinka, sa'an nan a tambaye shi addini, sai a nuna mai annabi Muhammadu. Ma ilmuka bi hadha rajul, da wannan muhataba, yaya wannan mutum da ke sayi gaban ka shine wa? To idan duniyan gaba ka san annabi Muhammadu ba, to in ka je kabari ba za ka gane shi ba. To don haka mu yi kokari mu gane shi, shine abin kaunanmu. Kuma duk lokacin da mutum ya samu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to ya gama samun komai. Yazidu amani, ina masu jiwa ne. Yazidu amani zakaftu bibabihi aduwin izhara wasira. Shehu radiyallahu ta'ala ya ce ina kara samun wani cikakken aminci da zaman lafiya musu akaftu bibabihi turran da na saya kofar annabi Muhammad. Duk wani makiyi ko wani abin tsoro ko da wane ne shi, gaba dai da naga kaina bakin kofar annabi sai naga kowane makiyi ya zama tababbe. To don haka samun Muhammadu Rasulullah shine asalin komai. A takaice idan mutum ya kare irin wannan aiki, za ka tafi Mina ka je ka yi kwana. Kwanan ka Mina, kwanan kabari kenan, gari ya waye za ta shi filin mashar shi ne hafa. Idan an kare wurin nan za a gangaro Muzdalifa, a zo a tadda shaidan hanya a jefefe shi, wai jifan keban ko ana jefan jamarat, a zo a yi wa'annan ababa duka don a gaya maka abin nan da ka je ka samu na arfa na yafewan zunubi da Allah ya yi maka da alkawalin aljannan nan, matukan kana raye akwai wani makiyi da ke neman ya kau da kai bisa kan hanya. To saboda shi ka jefe shi ka mai da shi la'anan ne, don haka sai a zo a jejjefi waɗannan duwatsu. To aikinka da ka dawo gida yanzu shi zai tabbatar shin ka jefi shaidan da gaske ko kuma ka wani mishi ragama. Wannan abu ne da muke bukatan alazai su tuna cewa aikin da suke yin nan a practice bayan sun dawo shine za mu gan inda suke tafiya. Shin gaskiya da ka jefi shaidan alhalin kuma ka zo da shine abokinka, a ba jifan gaskiya kai mishi ba, dusin nan bai same shi ba. Kai dusin nan ya same shi da yayi nisa da shi, yayi nisa da kai, da kai nisa da shi. Idan alhaji ya gama wannan duka, Allah ya yi mishi wannan ni'ima, zai fuskanci Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin zai tashi zuwa garin masoyi, saboda ko ina ka kai a cikin samun Allah, idan ka rasa annabi Muhammadu to ka rasa komai. Don haka mu malumman suna karantar da mu, idan ka karanta a cikin ilat na Shehu radiyallahu ta'ala anhu, hajjin nan nashi da ya yi mai cikakken tarihi, wanda ya yi shi turutubot, ya tashi Senegal, ya tafi Las Palmas, ya komo abin ganga Morocco, ya tafi ya yi ziyarar Shehu Tijjani, sa'an nan ya zo kama by sea, ya tafi Makka, ya je aikin haji, sa'an nan ya tashi ya tafi Madina. Idon Shehu na hango garin Madina tun bayan gari, ya ce mota ya saya a wurin nan, ya sauka, ya cire takalmin shi, ya yi tattaki ba takalmi har zuwa makwancin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idon Shehu na hangin garin Madina, ya ce garin ga ciki manzo Allah ke kwance, maza Shehu ya fidda takalmin shi, ya bar mota ya saya, bai yadda ya shiga cikin garin Madina kan mota ba, balle da takalmi. Wannan shine jagoranmu, wannan shine wanda muke bi, wannan shine abin da ya koya mana. Amma don Allah ka ce ma Alhaji yanzu ya ce takalmin shi ya tafiya cikin Madina, ya za a kwashe? To lokacin fa ya fi wuya, yanzu ba zamanin air condition ne, yanzu zamanin tas ne, yanzu zamanin komai da komai ya zo cikin sauki ne. Amma Shehu radiyallahu ta'ala no, lokacin da gari yake cikin sakuwa, idan rana ya buga ranar Madina, ku tambayi alhazai su gaya muku yaya kasa yake, in kai su jira shi ka daga goshinka. Amma Shehu ya tattaki ba takalmi, ana cewa a je masauki, ya ce ban da masauki shi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya shigo ya zo ya saya a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, ya sunkuyar da kansa kasa. Wannan ya ishe ka gane imanisa, inna allazina yabduna aswatahum inda rasulillah ulaika allazina imtahana Allah qulubahum littaqwa. Ina tamam, malamai da yawa suna zuwa baya, firana da yanzu zan fara, to amma saboda lokaci kuma kar ya kwace muna ya fi haka. Insha Allah duka muna tare da Zayim
to kun ga mu salga wanda sai wata rana kun san kaman garin ga baki daya sai mun kwace garin nan mun zama yan aljanna mu aljanna muke cewa a zo a tafi ba wancan nan wuri ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. التكبير الله أكبر ولله الحمد. جماعة kun ji abin da na gaya muku ai kowa ya ji da kunninsa sai ni na ali